la. Yawwa, me kwai? A barka da ruwa. Wallahi kwai kawai ya kawo ni wurin nan. Kwai. A ka zo gida akwai kwai. Alhamdulillah. Yawwa gashi kwara na. Zati. Nawa yake? Naira 100. To kwanda da Ubangiji ya ba ku kai wa samun kwai da. To amma ba suya ma zai yi ba inda ba ni ba. A nan za ka soya man shi. A to ka bani. Cizon. Sai ka bani. 100? To fasade. Gashi. Bara fa sama. Ban san wannan. To wani kake so ba? Ba wani ja can. Wannan. Shi. To an gama. Wai ba ku jin kukan kaza? Ni na san shagon nan ba. Ya bi kawo kaza. Kawo kaza na wani. Ba da dai ba kaza. Ci da wuri ake kai mishi. Wallahi da akwai kaza ne. Wallahi akwai kaza. Kana ina wani kaza. A bari kawai wasa ba kaza ina tunanin.